ilaha illallah shukuran ga manzon Allah Allahu la ilaha illallah shukuran ga abani sai ba Allahu la ilaha illallah shukuran ga manzon Allah Allahu la ilaha illallah shukuran ga abani sai ba bismillah sarki Allah wahidin guda zulmani wadda shi ya kaji saman bakwai bagwafa barai kuma zani rabana da dan ilhama ko ina ta nan nashe ni da zarar na gurzo waka ciki ba ajinin shirme ba rabana ganin kasalati mun za daukakar digibayi wadda dan sakai ya halitta Mahamudu ya wuce yayi a hada da duk yayansa makiyin siyasa gilayi sharafa kuce a tsaya mani rabana ba zai ki gani ba Allahu la ilaha illallah shukuran ga manzon Allah Allahu la ilaha illallah shukuran ga abani sai ba kafin nazarci waka zana dakata na yi burki zana gaida shakti jani da jiyali wali sadauki kamla imamu kumaini masana makamar aiki alkabari har in yasi rabana a bar ma a girba mujube ka sami kankan magaida sidi mai zamani wadda tintini abu shara malamai su kai mana nuni za ya zo ci karshen zamani lokacin cikin rudani za ya warware matsaloli kuma za ya kalla abubuwa Allahu la ilaha illallah shukuran ga manzon Allah Allahu la ilaha illallah shukuran ga abani sai ba shukuran nake yi wa Allah ya gani cikin musulunci wadda yin hakan bai wace daukaka cikin fifici ba dan isa ko cancanta ko kwazin surutun naci rahamarsa ce a gare ni zunubai na kadda a duba zamaninmu yau ya ɓaci malami da aikin boka fajirai suna mana mulki kullum kisa waɗansu a yanka masana suna da ɗabuya jahilai suna da hauka yanzu a halista jininka islamu na ga musiba Allahu la ilaha illallah shukuran ga manzon Allah Allahu la ilaha illallah shukuran ga abani sai ba kasar mu an shiga kunci tallaka ya nitse a ukuba wahala ta yau ta gobe daban yawansu ba za ya faɗo ba wani ba abin ma da za ya ci ga iyali sun masa oba karatu a bar shi a gefe tunda ko cikin bai dau ba matasan ga Allah lace shaye-shaye wasu da sata wasu kuwa aikin masha'a rayuwar fata fa kazanta gine-gine duk sun tsuba ruwa kaɗan ya sa su kwanta amma gaban a harba mutane talaka tsilin a musiba Allahu la ilaha illallah shukuran ga manzon Allah Allahu la ilaha illallah shukuran ga abani sai ba yaya mai tunanin zai ci tuwo zai yi nazarin gaban shi kwakwalwar gadi ta dode shi da kanshi ya tsani kanshi wasu har sukan kashe kansu da kansu har ma su bar numfashi rayuwar su ba wata fata ilimin ga san ba su yi ba rayuwa ake ta makafi kuma babu mai jagora kowa ya zo yana ta bayani babu mai raka ka matsera yan siyasa sun bushe kansu a zaɓe su za a ga jaura tafiyan ga sai an kama sai a ji ina ba a zo ba Allahu la ilaha illallah shukuran ga manzon Allah Allahu la ilaha illallah shukuran ga abani sai ba muna ciki a wannan halin mujaddadi ya bayyana gashi shehu zazzaki yo azozo mai hana fajirai numfashi idan ka zauna haka tare da shi ko jin jawabai na shi zaka gana an aje sirri na rabu mai cika da muhibba Allahu la ilaha illallah shukuran ga manzon Allah
ilaha illallah shukuran ga manzon Allah Allahu la ilaha illallah shukuran ga abani sai ba rayuwa a kwana a tashi lamura suna da girma azalimai miyagun bayi fajirai da basu da kima waye zai hana musu wargi yanzu za su kai shi kiyama siri zazzaki matsalar su guda sun faɗi ba su koye ba na tuno da manzon Allah bayyanar da yayi a Makka al'amin suke mai lakabi dutukar su ba mai shakka fajirai suna ta ta'addanci kuma har su sha ta iyaka talaka da su da suke mulki daurana suna a azaba la ilaha illallah shukuran ga manzon Allah Allahu la ilaha illallah shukuran ga abani sai ba bayyana ta manzon Allah ya kauda dukan hinanci ya gyara zukatan bayi masu rigimar shashanci da za su gabar bizna matansu da ransu kisan dabbanci ya shafa dukkanin musuma rigimar kamar basiyo ba shukuran ga manzon Allah makore dukan zalunci kai kadai ka yalwata bauta ka yada dukan adalci alimma ko kai suka koya shurafa masu karamci maula ya zakzaki karnin nan shi ya zama dubin duba la ilaha illallah shukuran ga manzon Allah Allahu la ilaha illallah shukuran ga abani sai ba usadi wal fujjaru gurin sa a kauda imamu sun zube maka mana aiki fadansa a daina ganin mu ku bar batu na bokayen nan masu tsafa-tsafa a kanmu makiyan mu duk sun rude alzazzaki wa iko ne rabba zakzaki magaji na anbiya malami ba fada na Allah matukar yana numfashi za a yada sako na Allah masu son su murguda addini gane na ina musu shaida karyar su yau ta kare islamu za ya ci riba la ilaha illallah shukuran ga manzon Allah Allahu la ilaha illallah shukuran ga abani sai ba kan wuta da ba a kari sidi zaki labbaika makiyanka kaga ta tasu kai ka ba sina da gabinka waza ya ja da iko na Allah yanzu za a masa iyaka kwale-kwale a can muka bar su jirgin saman mu ba kuli oba wanda duk ya cuci ubanmu rabana ka sashi talauci nan duniya da kiyama wahidin a sashi a kunci in yi nufin zai sha ruwa nan ya koma a ɗaci inda sun riga sun bukilce ma sun yaƙi a ba ni sai ba la ilaha illallah shukuran ga manzon Allah Allahu la ilaha illallah shukuran ga abani sai ba yanzu ga ƙasa ta ruɗe al'umma ana shan fama jikiyu na fifofin nan masu yaudarar al'umma kowace ta gwada na ta salon matsalar tana nan yau ma to a kyale tsarin turawa hanyar gaba ta fille ba yaya za a bar ƙur'ani a ce kuma za a ga daidai Allah aka yi wa butulci to ina batun sa'adai an ji amanar ma'aiki yaya za a hango daidai ku zo ku kyale duk dagutu lahira ba za ta ki kyau ba la ilaha illallah shukuran ga manzon Allah Allahu la ilaha illallah shukuran ga abani sai ba shugaba a yau ta zambul talaka ana jin sofa an kashe mu wasu da murna ashe za a shiga masifa ɗaliban mu yan makaranta kafa ta su ba ko shafa talauci yana da hauhawa rayuwa cike da ukuba la ilaha illallah shukuran ga manzon Allah Allahu la ilaha illallah shukuran ga abani sai ba rabbana ka sake tsaya mun fatimi ko banda dabara
arziki na kama matsira a garin ya zama jagora komai wuya komai tsanani a barin da jikan zara Muhammad Bala nake mai abuwa ka mana abba